Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Idan ka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, zan nuna maka da za ka zamanto eligible insha Allahu. Shin wannan ton ɗin da ake sakawa ya zama dole ne ko kuma ba dole ba ne? Idan ka biyo ni tun daga farko zan faɗa maka waɗansu abubuwa ya kamata wanda mutum zai yi ya samu airdrop ɗinsu. Shi ma idan ka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan zan faɗa maka. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, in wannan ne Ziyartan ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mun subscribe saboda duk sanda aka saki bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku, mu shiga da ku cikin bidiyo. Number one dai suka ce ya zamanto ka yi connect ɗin wallet ɗinka, ma'ana sai ka zo daidai nan wajen, sai ka taɓa daidai nan wajen. To daidai nan wajen za ka ga account verify, connect address, ya zama sai ka yi connect, suka ce connect ton wallet. Za ka yi connect ɗin shi da na ton ne, kar ka yi da na telegram. Bari na muku disconnect ɗin wallet ɗin dai ku gane sosai. Kun ga daidai nan wajen to sai ku taɓa connect. Bayan kun taɓa connect sai ku zo wajen ton keeper ɗin nan. Ku tabbata kuna da ton keeper, wanda bai da ton keeper ya mun magana ta description ta comment kai. In ya mun magana ta comment to insha Allahu in na gani zan mai reply. To sai mu taɓa kan ton keeper kamar haka. Gashi nan yana loading. To in ya buɗe ma cikin ton ɗinka kamar haka to sai ka taɓa daidai nan wajen connect wallet. Bayan ka taɓa connect ɗin pin ɗinka ne, in finger ɗinka ne to sai ka saka shi. Gashi nan yana loading, sai mu taɓa done. Bayan mun taɓa done ya dawo da mu cikin nan. Kaga suka ce your account verify. Account ɗina yayi verify. Ku tabbata account ɗinku yayi verify. Shi ma zai sa ku samu airdrop ɗinsu. Sai abu na biyu da suka ce ya zamanto ka yi daily task. Duk wa'annan task ɗin da suke sakawa ya zamanto duka kana gaggama su. Kai zamanto kana da task ko da baka gama ko da guda ɗaya ba ne. Abu na uku shine da suka ce to abu na uku shine wanda za ka zo daidai nan wajen. Shi ma in kana yin wannan insha Allahu za ka samu airdrop ɗinsu. A duk kullum suna sa za ka dinga zuwa kana yin claiming ɗin wannan, za ka dinga samun wani percentage sai ka kuma yi minimizing. To kaga yanzu za ka kuma samun, kun ga da ina da 40 da wani abu ne, to duk abin da to kaga yanzu ba za ka kuma samun daman yi ba sai bayan awa 8. Sai kuma abu na huɗu da suka kuma cewa suka ce abokinka ma da ka gayyato, to abokananku da kuka gayyato su zamanto suna yin task ɗin nan gabaki ɗaya. Kai zamanto ba sa gama task ɗin gabaki ɗaya. Yauwa to bayan ka gama duka wa'annan to insha Allahu za ka samu airdrop. To abu na gaba kuma shine wanda za ka siya sticker, staking kai. Bayan ka siya staking, ka dinga siyan staking ɗin nan ko domin ka tara point. In ka ga za su bani guda miliyan 1,998,256 to sai na taɓa claim. To kaga na taɓa claim, in zan kuma siyan sticker to sai na taɓa shi. To ku dinga siyan na 3 days ɗin nan. To sai mu taɓa shi, sai mu taɓa wannan. Duk wanda dai kake so, amma dai ina mai baka shawara ko ka taɓa wannan ko ka taɓa wannan. Guda biyun nan kar ka wuce guda biyun nan. Kar ka sa duka naka gabaki ɗaya. Amma ni bari na ɗau 50% kawai. To sai na taɓa continue, sai na taɓa stake. Kaga yanzu bazan samu nayi claiming ba sai 20 ga uku ga wata. Amma kaga in ka je ka siya na kwana 14 nan bai zama lalle ka samu wannan coin ɗin ba saboda me? Za su yi snapshot. Sai kar ka ɗau duka. To bayan ka gama wannan to insha Allahu za ka samu airdrop. Kuma ya zamanto akai kana zuwa kana yin tapping ɗin shi, kana yi sosai da sosai domin ka samu airdrop. Saboda yawancin abin da ya sa wani za ka ga mining ɗin baka samun airdrop, baka mai da hankali ne sosai. Amma idan dai har ka mai da hankali insha Allahu za ka samu.
kuma suka ce wannan ton ɗin da zaka saka ka zama mai W galaxy ɗin nan to shi sun ce ba dole bane, ba dole bane. Idan kana so zaka sa, idan baka so zaka bar shi. In kana so to sai ka taɓa ka sa shi, amma suka ce ba dole bane. In kana da hali to zaka iya sa, idan baka da hali zaka iya barin shi. To duka anan muka kawo ƙarshen bidiyon. Da Allah idan bidiyon nan ya burge ku, kar ku manta da danna mun subscribe, saboda ku danna mun like, saboda wannan like ɗin da kuke danna mana yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ne, kuma ku faɗi ra'ayinku a comment section. Na gode da ziyartar channel ɗina da kuka yi.